Assalamu alaikum masu kallon mu a wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wayar da ake kira Tecno T528, wadda wasu ke kira shakiɗanka ba ƙauye, wasu suke kira kuma burin manomi. Gashi nan dai kowane guri da yanayin yadda suke kiranta. Kamar yadda kuke gani, wannan wayar ta samu matsalar hasken screen. Za a iya kunna ta kunnu, amma kuma screen ɗinta ba zai bada haske ba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan keypad ɗinta ya bada haske, alamar an kunna ta. Screen ɗin kuma idan aka duba za a ga cewa yana bada display amma kuma babu haske. To kamar yadda muka bayani, daman shirin zai nuna mana yadda za a cire backlight na mataccen screen, a yi amfani da shi a screen wanda yake yana display amma ba da haske. To farko abin da za ka yi shine za ka yi disconnecting ɗin wannan ƙananun hanya ɗin. Za ka ga su a gefen screen ɗin, ƙananun hanyoyi wanda su suke kai ma backlight ɗin wuta. Za ka fara yin disconnecting ɗinsu kamar yadda kuke gani ina ƙoƙarin yi. Idan ka gama disconnecting ɗinsu, sai ka zo ka ɗan banƙara gefen robar screen ɗin kaɗan. Za ka ga akwai iyaka tsakanin glass da backlight ɗin, sai ka cire shi gaba ɗaya. Sai ka ɗauko shi kuma mataccen screen ɗin wanda yake backlight ɗin shi na da kyau. Sai ka shi ma ka cire wannan hanyar na wutan nashi, za ka ga shi a gefe kaɗan. Za ka cire. In ka cire shi, sai ka banƙara a gefe. Shi ma za ka ga mahaɗa. Ka lura da kyau, akwai wani baƙin zane, wani mai kamar gum, mai kamar sellotape haka baƙi. In ka cire shi, haske zai riƙa fita ta gefen screen ɗin, wanda ba a son haka. Idan ka sa, sai ka maida ka sa shi a inda ka cire wancan ƙafafuwan, ka sa su a inda ka cire wancan. Idan kana ganin kamar LED ɗin da yake gurin bai isa ba, sai ka ƙara sa LED a gurin kamar yadda kuke gani ina ƙoƙarin yi. To idan ka yi haka, shikenan sai ka ci gaba da, sai ka ɗau batir ɗinka ka sa, ka fara gwada kamar yadda kuke gani ina ƙoƙarin yi. To ka kunna ta baka haske, shikenan aikinka ya kammala. Hakan shi ke nuna maka daga yanzu ba buƙatar, idan ka cire screen wanda yake ya mutu ko ya fashe, idan har ya kasance backlight ɗin shi na haskawa, ba buƙatar ka yar da shi, saboda zai yi amfani a wata waya. Idan wannan ne shigowar ka na farko, ka daure ka danna mana subscribe domin mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da yin wasu bidiyoyin. Mun gode.